Nayi nisa annabi, nayi nisa so, nayi nisa da kai annabi, tausaya mun nazo. Nayi nisa annabi, nayi nisa so, nayi nisa da kai annabi, tausaya min ka zo. Ki daina zambarwa da tsanani, sauki na zuwa, samun duniyar ɗan tsako mai naste ki bar kaguwa. Za ta shigo batun haka ne amma ba ta jima da yawa. Rabbana ka tsare kowace zuciya in ta rike daha. Rabbi salli ala man ja'a bil bushra wa bin nazir wa bil qur'an ala abu zahara. Rabbana roƙon da na aika kan shi na dogara, dan shi zaka muni Allah karka duba da tarin aiki. Nayi nisa annabi, nayi nisa so, nayi nisa da kai annabi, tausaya min ka zo. Na tausaya mun na zo na gaida a'immatu ɗahira, na gaida kai shugaba, na gaida Imam Ali Haidara, na ce Imamu Hassan da Imamu Hussein bin Zahara. Kuna cikin zuciya ina ƙaunar ku har abada. Love you. Sallama shugaba ka amsa mun ina yin bara. Sallama shugaba da Allah gani na zubara. Sallama shugaba ka amsa dan isar Zahara. Sallama mai gida wani zance ne da ke so mu yi shi asiri. Annabi na yi nisa so. Ya mafi ɗaukaka bawan Allah, masoyin Allah, shi yake maka so na haƙiƙa, la ilaha illallah. Na zo ina kwaikwayo annabu bani da Allah, ya butulun ala jadabun, na yi nisa kira ni na ganka. Shi ɗabi'unsa sun wuce wanda duka za ya faɗi, ƙayatattun ɗabi'un ka ke tsakanin tangaɗi. Mai yawa haƙuri ne malamai suna ta faɗi, ku tambaya da Anas bin Malik, shi ya rayu ƙasa Ahmadu. Nayi nisa annabi, nayi nisa so, nayi nisa da kai annabi, tausaya min ka zo. Mamaki isar ga ma'aiki shi ne ya cikin zuciya, matattarar dukkanin wani daraja ya cike duniya. Kai ne na farko mafi albarka, katibul anbiya. Kai ne gaje kaga Allah annabi, duniya duka ai mun shaida. Rabbana ya tsare darajar ka ba za a kyare ta ba. Kai ne ya sauke wa Qur'ani ba wanda bai san shi ba. Fara fa'ana da nunin Allah bai yi tamkar ka ba. Kai ne gani na manzan Allah, ni a ƙaunar ka zan yi kwadayi. Nayi nisa annabi, nayi nisa so, nayi nisa da kai annabi, tausaya min ka zo. Rayuwa dole ne sai da kai annabi. Ramba da mazu ka girmi kowa, ka sa ayyukan talikai ɗaba na cikin a'ala. Ba a ƙarya da ƙaunar ka dan kai halimu ne, baka mantuwa hujja ce a cikin a'ala. Allah ya haɗe duniya
ga masanin dukan damuwar bayi sannan ya warkar da su a cikin 'yan mintuna shugaba. Ga likitan da baya tiyata zai je har cikin zuciya ya yi mata sabis ta bar gaba. Ya babul wara kariya ne kai a cikin dukan talikai kai kasa abin da ba mu san shi ba. Ga sarkin da baya da san girma har yawa fati bai taba tilasta wa bawansa ba. Idan har ɗanka ya bijire wa umarni kai ka so ta ada baka masu nuni da annabu ba. Dan Allah mu yi ta gaya wa 'ya'ya san ma'aiki mu ba su salatin nan na Allah Mustapha. Ya dirkar da ke kare rubutowar bala'ika yin mu na zo gare ka godiya shugaba. Na ɗauka iya dukkanin ƙarfi na buɗe shago kayayyaban ka na siyo na zuba. Ya mai tausayi kama hannuna dan ji nake zuciya ba za ta iya ba har ajali. Annabi mu ka isar muna a gidanmu muna alfahar da kai rahamar Allah kai ne Ali. Ni dai na gudo gunka ya mai girma zo ka mun tallafi na barrance fadar zamani. Ya Allah Rasulallahi kalamun cin ka yarda da ni kaunar ka na sha ta mun magani. Allah dan mutunci Rasulallahi ka yafi duk laifuka na sannan sa'aje har da ni. Allah rabbuna mika kuka dan darajar Rasulallahi ta je rauda ido na gani. Rayuwa dole ne sai da kai annabi. Annabi ne sutura.